Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Duk lokacin da na yi bidiyo akan maza, mata ku bi mazan aure ko kuma ku girmama su ko kuma ku yi haƙuri da yanayin rayuwa, ina karɓar messages marasa daɗi gaskiya. Amma messages ɗin fa ba sa damuna. Duk zagin da suke baya damuna. Kun san me yasa bai damuna? Saboda su ba su fito sun zama bazawara ba, ko ke baki fito kin zama bazawara ba. Shi yasa kike ganin abin da mijinki yake yi bai kai miki ba, ko kuma bai isa ba, ko mugu ne, ko kuma ba haka ya kamata yi ba. Ba fata nake muku ba kada Allah ubangiji ya sa ga ɗayan ku daga cikin ku ya fito a matsayin bazawari. Daga lokacin duk abin da nake faɗa na san za ku gane zancen da nake yi. Sannan na farko maganar da nake faɗa muku da cewa ku bi mazan ku ko ku zauna lafiya ko ku yi haƙuri da abin da suka kawo, wallahi soyayya ce ta sa nake gaya muku ba kiyayya ba. Ni a matsayina na bazawara bana fata kowa da take gidan aure ta ƙara fitowa banda ni har addu'a nake ma a dangi na yasa daga kaina an gama zawarci, wallahi abinda ba ku sani ba kenan. To haƙurin da nake so in ba ku shine matan aure da still da ku nake, abinda yasa kuka ga nake muku haka, duk tsanani duk wahala ki haƙura dai ki jure ki zauna a ɗakin aurenki. Wallahi shine darajarki, wallahi shine mutuncinki, wallahi tallahi. Saboda menene idan kin ce takamaki gidan babanki, kin zo gidan babanki a ce babanki mai arziki ne, wallahi da kanki wata rana sai kin ce da ma gidan aure na nake. Idan takamaki kyau ne, kina ganin ki ke kyakkyawa ce, aikin ki ya isa da in kika fito maza za su biyo ki wani ya aure ki, to ƙarya kike da kenan. Yanzu kyawawan mata dubu nawa kika sani wanda suka fi ki kyau sun kasa auruwa? Ba mugun hali ba, ba rashin asali ba, amma ga sunan sun kasa auruwa sai yawo suke a titi, ƙananan maza suna wahalar da su, suna wahalar da rayuwarsu. Wannan dalili ne yasa kuke ganin nake gaya muku cewa duk tsanani duk wahala ku haƙuri ku zauna a ɗakin ku, kuke ganin waye kamar dan bani da aure ne. Ba haka bane. Idan kika yi haƙuri da namiji kika jure, wallahi dukkanin wani abubuwa zai zama miki tarihi, zai zama ya wuce, zai zama kamar ba a yi ba. Shine abin da yasa nake gaya muku, ba wai ina gaya muku bane dan ni ina takeici ko dan bani da aure ko kuma a'a ina zuga maza. Haka mata kuke gaya messages da yawa suna zuwa wajena, ina zuga maza ko ina gaya musu wata magana da bai dace ba ko dan su kuntata muku. Ba haka bane. Yanzu yanayin society da muke ciki, rayuwar da muke ciki, babu samun ba irin na da bane. Idan kuka ce za ku yi rayuwa irin ta da, wahala za ku ba su. Idan kuka ba su wahala kuma wajen mu za su dawo. Mu kuma in suka zo wajen mu rarrashin su zamu. Ke ce zaki koma kina cizon yatsa, shi yasa kuka ga na hango muku wannan. Ni nake ba ku shawara a matsayin ku, a matsayina ni da nake waje. Ku da kuke cikin gida ba ku san me yake faruwa ba.